Haka da su kayan Hello? Yanzu kina ina? Ina gida. Yawwa, to shi ke ka aje. Yanzu kin san menene? Haka zaki kar a samu matsala, kin gane ko? To, mu za mu tafi. Zaki ta sauki kin ji? Sai ka ƙara sauki. No mistakes, eh? Sorry. Fatima? Fatima lafiya? Wayyo Allah. Wayyo ciki. Wayyo. Wayyo. Fatima lafiya? Yana ka shine a nan wurin? Umar. Na yi bari. Bari? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo. Wayyo Allah. Gaskiya na lura kina son yaron nan. Ba dole a so shi ba, jini na ne. To ya isa ya isa. Fatima. Fatima. Lafiya kuwa? Kike ta juye-juye kina mutsu-mutsu haka? Wallahi mafarki ne. Mafarki ne na haihu. Na haifi ɗa namiji. Ina masa wasa. Kai kuma kana gefe na. Fatima, na faɗa miki ki haƙuri don Allah, ki cire wannan abin a ranki. Ta yaya kake tunanin zan iya kwantar da hankalina bayan shekarar mu 4 da aure? Tun lokacin da na yi bari har yanzu ko batun wata ban yi ba. Ya kake tunanin zan fita daga cikin damuwa? Fatima, ki gode wa Allah, ke fa kin taɓa yin barin nan. Kin ga kenan kin tabbatar da cewa zaki iya samun ciki, kuma zaki iya haihuwa. Wasu matan ma ba su taɓa yin bari ba. Mu ci gaba da addu'a, Allah zai ba mu, tunda dai gashi kullum muna zuwa ganin likita, ba wai zama muka yi ba.
To menene kake tunanin zai hana mu haihuwa? Bayan na taɓa samun ciki, ni kawai ina gani. Fatima, na fi ki damuwa fa akan maganar rashin haihuwan nan. Dauriya kawai na fi ki. Ko ba ki ganin abin da Hajiya take mini? To ai wannan shine dalilin da yasa nake kuka. Saboda Hajiya ta tsane ni. Gani take yi kamar ni ce na hana ka samun ta. Ni na sani Fatima. Haihuwa na Allah ne kuma ba zan taɓa yi masa butulci ba. Ta haka mu ci gaba da addu'a. Ita ma Hajiya mutanen za ta gane. Aurena yana lilo zulai saboda rashin haihuwa. Mijina kullum cikin damuwa yake. Uwar mijina ta sa ni a gaba kullum cikin tashin hankali. Gashi na kammala digiri ɗina amma har yanzu ciki bai samu ba. Babu haihuwa, babu aiki. Komai ya tsaya min cak. Fatima, masifar da nake ciki a yanzu tafi wadda kike ciki. Kina da mijinki, ga aurenki kina zamanki a ɗakinki, ga digirinki a hannunki Fatima. Muna jarabawan mu ta ƙarshe, aka kama ni da satan ansa aka kore ni Fatima. Sannan kuma kina kallon halin da nake ciki yanzu. Ga wannan Salima ta yi auren ita ma banda masifa da wulakanci a ɗakin ta, babu abin da take facing. Gidan da nake ciki yanzu an bani notice. Masifar da nake ciki yanzu tafi wadda kike ciki Fatima. Ni dai ki bani shawara saboda na riga na gaya miki cewa aure na yana lilo. Kowane lokaci zan iya samun matsala. Shawara ɗaya zan iya baki. Sai dai mu bi ma mijinki ta ƙasa. Akwai wani malami da nake ga tunanin za mu je wurin shi. Mu je wurin shi mu nemi taimako saboda a rufe bakin surukarki, bakinta ya mutu akan maganganun da take yi. Kinga, na riga na gaya miki bana son komai, duk abin da ya danganci malami bana so. Ki bani wata shawara ban da bangaren malamai. To magana ta gaskiya ni bani da wata shawara da zan iya baki da ta wuce wannan. Bani da ita. To shi ke da ni bari na wuce. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. A'a. San da zuwa Hajiya, ina kwana? Lafiya. Na ku tashi lafiya. Lafiya lau. Ina Umar ɗin? Yana ɗaki yana lasin yana wurin kira shi. Sauƙin kyau. Hajiya. Na'am. Lafiya kuwa? Lafiya. Ba zan zo gidan nan ba sai ba lafiya. Ta ba kuma da masu laulayin da za su yi ma rashin lafiyan yanzu. Ba haka bane Hajiya. To Wai kai saboda ne. ina ga baki taba zuwa gidan da sassa bane. To yau ta ɗau nan ko in tashi in tafi. Hajiya, me za a dafa miki na karin? A'a, ba na buƙatar komai. A ƙoshe nake. Na kwana. Lafiya na. Ya kuke? Alhamdulillah. To madalla. Umar, na lura idan dai har aka zira maka ido, to za ka dawo ma'aka. Ba ka da zuciyar da za ka ga zura'aka. To ni bari in gaya maka, na gaji da zaman ka haka. Ni ina so in ga zura'aka kafin ƙasa ta rufe man ido. Hajiya dan Allah ki haƙuri. Kuma ma a yanzu har in matarka nan da wata 5 ina tabbatar maka da bata samu ciki ba, to za ka sake aure. A'a, saboda ta mallake ka? Ko baka da abin auren ne?
Umar ka tana kai ho mijin mace hudu ne, kuma Allah ya hore maka abin auren nan. To ina hujjar da zaka dinga noke-noke? Kana da kuɗi, kana da ikon da zaka auri mace hudu. Dan me zaka yi ta zama da mace ɗaya? Juya kawai. Hajiya ba haka bane. To menene? Saboda na zo yanzu na ce maka ina so ka sake aure ko kuma ina so matarka kafin wata 5 ta sami ciki? Na gaji da cewa kullum lokaci ne. To ina tabbatar maka da cewa idan har Allah ya kai mu nan da wata 5, Umar za ka sake aure. Kana da kuɗi, kana da komai, duk yadda kake so za ka aura. Allah ba mu ki haƙuri Fatima, ina da hanyar da insha Allah za mu maganin wannan abu. Za su samu mafita insha Allah. Fatima, wai yaushe zaki daina wannan kukan ne? Na faɗa miki cewa akwai abin da nake akai. Ina son ka Umar, kuma ba na son na rasa ka. Na san duk ran da ka auri wata, na riga na rasa ka. Waye ce miki zan yi aure? Ballantana har in haihu. Ki haƙuri mana dan Allah. Ni fa ba ni da wata mata a yanki. To kin gaba da man miki wata albishir. An bani lambar wani ƙwararren likita. An ce insha Allah idan na je na same shi matsalar mu ta kawo. Da gaske mijina? Da gaske matata. Har mun yi waya da shi ma, ya ce mu je gobe. Duk gwaje-gwajen da zai in yi a gobe insha Allah zai ba mu result. Sannan kuma insha Allah matsalar haihuwa ta kawo wurin mu. To Allah ya sa. Kaga na ma manta yanzu ka dawo. Bari ta shanka maka lemu. Za mu ko? Yes, come in. Yau, har sakamakon ya fito ne? Allah ya fito da shi. Alhamdulillah. Bari mu duba mu gane. Kwantar da hankalinki ba na haka ma hankalinki ya tashi. Sakamakon binciken da aka yi akan ku ya nuna cewa kai Umar ba ka dauke da matsalar gumi, amma ita Fatima ita ke dauke da matsalar. Sakamakon abortion din da ta taba yi a can baya ya haifar mata da matsala a mahaifarta. Likita, wannan wani da magana kake haka? Matata ba ta taɓa yin abortion ba, ta dai taɓa yin bari. Idan matarka ta ɓoye maka wani abu, ni ba zan iya ɓoye maka komai ba. Dole ne in fahimce maka komai, ba don komai ba sai don haka ƙa'idar aikin mutum. Ka tuna da kai kira ni, ka faɗa min cewa an ce maka ni ƙwararren likita ne, kuma na yi maka alƙawarin sai na gano duk wata matsala da ke tattare da matarka. Wannan shine gaskiyar magana. Muna gane abortion, muna gane bari ta hanyoyi da dama. Gaskiya ne abin da yake faɗa. Don Allah Umar ka yi haƙuri, don Allah.
Na Allah ka yi haƙuri. Kai haƙuri ka zauna malam Umar. Za a gano matsalar. Ba komai likita. Karka damu, na gode. Umar. Don Allah ka yi haƙuri mijina, ka zo ka kwanta. Karki yadda ki ƙara buɗe bakin ki ce za ki mun magana mana. Fatima, na yi da na sanin baki amana da yadda ta. Na yi da na sanin damar da na baki a baya. Na baki dukkanin soyayyata. Amma daga ƙarshe suke wadare ni. Me yasa Fatima? Me na miki? Wallahi tsautsayi da kaddara ne. Ina ganin kamar ina laulayi ba zan samu damar kammala karatu na ba. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Kin kammala karatunki a lokacin da yake so. Amma baki saki ce Allah ya baki haihuwa a lokacin da yake so ba. Allah ya baki haihuwa kin zubar. Ba lalle bane ya ƙara baki a nan gaba. Domin shine mai tsarawa dan adam rayuwarsa. Ba dan adam bane yake tsarawa kansa. Sannan ina so ki sani wannan abin da kika aikata wallahi ba zan bar shi haka ba. Dan Allah ka yafe min, wallahi sharrin shedan. Aike ce babban shedaniya. Kuma kar ki ƙara bina duk inda naje kar ki dake shi ki. Hajiya, dama na zo ne akan maganan da muka yi da ke kwanaki. Wace magana kenan? Magana akan yarinyar da yake so na aura din nan. To yanzu Hajiya na amince ko gobe ne a shirye nake a daura min aure da yarinyar nan. Da gaske kake wannan maganar Umar? Da gaske nake Hajiya. Kai alhamdulillah. Allah na gode maka da ka nuna min wannan rana. Kai Allah na gode maka. Hajiya, dan Allah ki daina sa wani abu a ranki game da Fatima. Fatima ba ta yi min asiri Hajiya. Kuma ko da Fatima tana yi min asiri, ba zai taba kama ni ba saboda kina yi min addu'a kullum. Kuma ni ma ina yin addu'an da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da mu rinka yi ta a zakar. A'a, ni dai yanzu ko me zaka faɗa? Alhamdulillah tunda ka biya min bukatata. A yau ka faranta min rai Umar. Allah ya maka albarka. Amin summa amin. Hajiya, da zafi ake dukan karfe in ji Bahaushe. Ga wannan. Ki riƙe a hannunki ko da za ku fara magana. Abin nan azimin ne. Da iyayen yarinyar. Ni zan je Jakara zan samu kawo, zan turo shi in ya so sai ku shirya da za a yi a fara magana. Dan ba na so a ɗauki lokaci ba ya auren nan ba. To kai Umar baka ga yarinya ba, baka san gidansu ba, shine haka hada kawo innan kuɗi. Hajiya, ba za ki cutar da ni ba kuma ba za ki zaɓa min abin da ba zai zama alkhairi gare ni ba, kuma ba za ki min zaɓen tumin dare ba. Gaskiya ne. Allah ya maka albarka. Amin. Allah ya maka albarka. Amin. Kai na ji daɗi. Allah na gode maka. To shikenan Hajiya. To Umar, dan Allah ka bi umarni na ka yafe min abubuwan da suka yi maka. Komai Hajiya, duk mu yafe. Saboda ƙauna ce tsakanin uwa da ɗa. Na gode. Allah ya maka albarka. Yanzu tashi mu je gidansu Alhaji Kamun. Ba kai kuɗin nan mu ji magana. Hajiya, kin ga abu kaman a mafarki? Anya ko ba asirin da Fatima ta mai Umar bane ya karye? Zainab kenan.
aikin ji an ce kwana 1000 na ɓarawo amma rana ɗaya tak na mai kaya. Wallahi mu da Allah ya kai mu sha biki. Mu dai ko me ta yi alhamdulillah sai mu ma Allah godiya. Yanzu ki tashi mu shirya mu tafi gidan Alhaji Kamilu kawai akan maganan nan. Nalima. Umar, ta Allah da Annabi ka yi haƙuri. Wallahi ba na jin daɗin irin zaman da muke yi da kai a cikin gidan nan. Kake damu komai ya wuce ai. Ga wani sako na nan a ajiye, naki ne. Ka ɗauka ki duba ki gani. Dan Allah da Annabi kada kai min haka Umar. Dan Allah da Annabi na shiga uku. Ko ɗaya baki shiga ba Fatima. Idan kina bukata daga yau, za ki ɗora karatun ki tun daga kan masters har ki zama professor ba tare da ciki ko lallai ya bata miki karatun ki ba. Dukiya a wasa ta da ci bango. Me ya faru kuma? Sai na ji labari an ce rana ita yau mai zuwa ɗaurin aurenka. Ko da wasa ban taɓa ji kana da kuɗi ba. To ai yau ka ji. Wato ka dawo hanyar da nake gaya maki. Yanzu dai na shigo jerin ku kenan yanzu. Gaskiya na mamalla. To na gode. Na ba ta zaman lafiya. Amin so. Congratulations. Na gode. Congratulations. Abba. Bar motar nan ka wanke wancan za a fita da ita. Na ba ku fahimci. Bilkisu, ba ka son cin abinci. Na lura da ke tun satin da ta wuce, ka zuwa yi makar cin abinci ba ka dage ci abinci. Lafiya kuwa? Lafiya lau, kawai dai ba ni ne sai zuci. Bilkisu lafiya? A wannan ba lafiya ba. Me ke faruwa ne? Kai? Fatima, wannan yarinya ba ta da lafiya. Bari in saurin kai ta asibitin za a duba ta. Amma ka manta yau girki na ne? Asibiti fa nace zan kai ta, ba shopping ba. Idan kuma baki yarda da ni ba ki biyo mu tafi asibitin gaba ki da. Allah ya kiyaye hanya Umar. Ki hakuri anti. Ni ba a san ina zan fita ba yanzu. Kin ga bari da kuma kullum mutum nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai menene dalilin da yasa na aikata irin wannan abu? Na aikata abin da daga baya na zo ina da na sani. Me yasa na yau kaina haka?
Wallahi sai yanzu, sai da muka tsaya aka yi ta aune ne wallahi, amma kuma ya ki tsayawa sai da aka kara mata ruwa ma. Me yake damun ta nema? Ciki ne da ita. Ciki? Wallahi har na tsawon wata 3 ma. Na mai mamaki yadda aka yi ba mu gano ba masu yanzu. Yau dama alfarma na zo nima wajenki. Saboda na ga laruran da yarinyar take ciki, shi nake so ki bani dama in je in kwana a ɗakinta. Ka kwana a ɗakinta? Bayan ka riga ka san yau girki na ne? Shi yasa na ce alfarma ya Fatima. Haba. Kada ya kishi ya rufe miki ido mana ki tsaya ki rika hauka kuma. Yarinyar nan ba ta da lafiya. Idan kuma kina ganin ba za ki iya sakar mata wannan kwanan naki ba to ki gaya min nawa ne sai in biya ki kudin kwananki. Dan gaskiya ba zan iya barin ta tana cikin laulayi haka kuma in bata ta kadai ta kwana ba. Shikenan kawai. Ka fitar daga cikin ɗakin nan ka tafi. Haka nake son cikin faɗa dama. Izinin kawai yake nema. Na fito wallahi. Baki sai a jikin nan. Ni ba lafiya ta lau. In kana mun haka sai in ga kamar bani da wata lafiya. To ai gaskiya ne ai fita zan ya kamata in tabbatar da cewa lafiya ki kalau kafin bar gida. To lafiya ta kalau. Ka dawo lafiya. Zan dawo da yamma zan kai ki asibiti. Ko kin manta cewa yau za ki koma abu? A'a ban manta ba. Sai ka dawo. Kana dawo. Ka dawo lafiya. Sina dawo. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Sanda zuwa Haji. Yawa barka dai. Ina Bilkisu? Tana ɗakin kira miki ita ne? Kira min ita. Wallahi mijina kafiya damuwa. Na gaya maka lafiya ta da babu abin da yake damu. Dama abin da yake cikin ciki yana magana ne? La, ka san me? La, da Fatima. To shi ke namiji na zai kira. Anti? Na'am. Wai ki zo min. Hajiya Umar ta zo. Yanzu ta zo? To ga ina zuwa. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ka ta nan zuwa. To. Me zan kawo miki? A'a, ba na buƙatar komai. Wa alaikum assalam. Na'am Bilkisu. A'a, ba yata ta kaina. Zo nan ki zauna kusa da ni. Zauna a hankali. Ya jiki? Sanni yata. Ba dai abin da ke damun ki ko? Babu. A'a. Inda kwai abin da ke damun ki faɗa ma. Ai a gidan nan ba mai takura miki. Dan gidanki ne daga ke sai 'ya'yanki. Faɗa man gaskiya. Wallahi mama babu kuma lafiya kalau nake son. To alhamdulillah. Da wata tsara na kawo miki. Rika. Wannan rubutu ne. Kin gane? Ke. Tashi ki ba mu wuri za mu tsiro. Kuma za mu yi magana sai kin zira mana ido me haka?
Bilkisu, abin da nake so da ke, ki kula da kanki. Kin ji ko? Dan kishiya ba a bar sakin jiki bace da ita. Ki daina ganin tana miki wannan haba-haba tana nan da ke. Kin gane? To akwai wata a ƙasa, saboda tun da ta zo gidan nan bata haihu ba. Amma ke yanzu ga ki da kika zo, Allah ya baki haihuwa. Ya kamata ki kula da kanki. Insha Allah. Kuma Allah ya sauke ki lafiya. Allah ya ƙara muku lafiya da ke da abin da ke cikin ku. Kin ji ko? Ba ki sha komai ba? A'a, ba zan sha komai ba. To ma in ma yaushe zaki iya wani abu, ita kuma ina za ta ban wani abu in ci. zauna kin ta sani a gaba sai kuka kike min. Kin ki faɗa min abin da yake damin ki. Dan Allah dan Annabi ki faɗa min me yake damin ki. Dole ne kuka Zulai saboda duk abin da yake faruwa a gidan nan ya ja kaina. Kin ga irin cin kashin da ake min a gidan nan? Kowa baya so na, kowa ya tsane ni. Wallahi na rasa ni me yake min daɗi. Mafita ɗaya ce kawai. Malami za mu tura musu sunayen shi kawai ya mana maganin su. Gaskiya ba na son wannan shawara. Kin manta abin da ya faru da Salima? Salima waye ne ya kai ta bin malamai amma har yanzu bata samu abin take nema a wurin ba. Yanzu kuma daga ƙarshe ma ta bige da zama 'yar ƙaramar bazawara. Kin ga, ki bani wata shawara don wannan shawaran gaskiya bai yi ba. Aunty? Na'am? Abincinki ne yake kamawa shine ce wurin zo gaya miki. Wallahi na manta da Allah ki taimaka ki sauke mu. Duk ke kika jawo wannan abu. Ai da ana sanki, zuwanta ne yasa aka daina sanki. Abin da nake so ki gane shine in dai baccin da zaki kwanta ki ci gaba da yi ne to wallahi tallahi za a yi baki. Ki tashi daga wannan nauyin baccin da kike yi. In ba haka ba wannan abin kina ganin ta za ta kwace miki mace. Haba. Wallahi tunda na shigo gidan nan, Bilkisu bata taba yi min wani abu mai kama da raini ba. Kullun cikin girmama ni take. Matsalar dai daga gurin Umar ne da kuma mahaifiyarsa. To naji kullun cikin girmama ki take yi. Amma magana guda ɗaya ce daga yau kake ƙara kawo min wani maganan Bilkisu or something. Matsalar ku ce ku je can ku ƙara take da ita. Count me out of this da Allah bana ciki. Gaskiya ni dai bazan iya abin da kike tunanin zan iya yi ba. To shikenan sai kowa ya kama kansa. Kar ki saki kira na ma ki gaya min wani zance matsalar ku ne. Bana ci. Hello Bilkisu? Cikin ne? Okay, ga nan zuwa. Ya dai? Bilkisu ne ba ta da lafiya. Kuma ina ganin kaman cikin ne. To ai ba kai kamata ka je ba ka bari na fara zuwa tukunna nan. Okay, to sai ki zo mu tafi. Wallahi yaron nan kama yake da ubansa sak kama an tsaga fara ruwa kuma dole ba ruwa yace zaki ba shi ruwa ki ce ma ki ba shi ruwa da nan ana ba shi ruwa ka fasa haba yi shuru dan ne dan baba kama yake da ke
wannan yaro kama yake da ubansa, amma wannan kike so ki bari idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa za a haifi mai kama da ke. Ai Bilkisu ba juya ba ce. Gaskiya. Ha? Kin ga faɗanta? Yawwa. Clap for yourself. Umar, ta Allah ina son mu yi magana da kai. Ina jin ki lafiya da ku? Akan irin zaman da nake yi a gidan nan ne. Wallahi ba na jin daɗin zaman gidan nan. Saboda na kasa yafe wa kaina laifin da na aikata maka. Kai ma ka kasa yafe mu. Kwata-kwata ba na jin daɗi. Wallahi ba na kallon kaina a matsayin matar gidan nan. Ina kallon kaina a matsayin 'yar aiki. Karki da ni kuma ya wuce a wurina. Kunya ne? In kai ka goma mamanka kenan. Yeah. Fatima, me yake haka? Tambaye ki nake me yake haka? Na gaji da zama a gidanka ne. Zan tafi saboda baka dauke ni a matsayin matarka ba. Fatima, me ya zafi haka? Tunda nake a gidan nan na taba ce miki bana kaunar ki? Idan baka furta min da bakinka ba, ayyukanka da kake yi suna nuni da haka. Don kawai na maka laifi so ɗaya sai ka mai da ni sakarya mara yanci. Gaskiya zan tafi in barka. Gaskiya ne. Tabbas a duk lokacin da na kalle ki ina jin zafi a zuciyata. Amma ina so ki sani cewa duk duniya babu macen da nake so fiye da ki. Me ɗan? Kwarai kuwa. Fatima ke ce mace ta farko a duniya wadda na taɓa buɗe baki na ce mata ina so. Kuma duk abin da nake yi miki da gangan nake yi. Ina yi ne don ki ji zafi, don in rama laifin da kika aikata mu. Amma yanzu komai ya wuce. Na yafe miki kuma na janye. Kuma zan ci gaba da kula da ke kamar baya. Zan ci gaba da yi miki addu'a. Sannan kuma za mu rika zuwa asibiti wajen neman maganin rashin lafiyarki insha Allah. Na gode mijina. Na gano wayanki yanzu. Dama kin yi haka ne don ki gwada karfin jam'iyyar ki ko? zuciya sanda ya zo ka zama bako a ranar yabo. Sogoron Fatima sako a dan zuciya sanda ya zo ka zama bako a ranar yabo. Kin yi kira karki gaban zo ba, ban ga ma'aika miki sako ba. Ya fi sando ba, zuciya ban dan wata bake ba, duk matsala sanki nake duba, na yi nasara tun da kina sona zan killace. Na
yi ɗamarar kyautata sakona, buɗe zakata a jazance na, gunka nake tausa kalamai na, so daminta ne wa juna, so inuwa ta ka gushe rana, kai na lazamta daga baki na nai furci. Zan yi dumta miki tawa, mi nasara kar bege ya hurewa, ki fara'a daɗa ƙauna ta yalwa, ki wuce sa'a da adannan na ƙurewa, kin mini da'a ni zan baki kulawa, ki ci nasara ta riƙon ƙauna dace. Zuciya sanda ya zo ka zama bako a ranar yabo. Burin Fatima sako a dan zuciya sanda ya zo ka zama bako a ranar yabo. Zuciya sanda ya zo ka zama bako a ranar yabo. Burin Fatima sako a dan zuciya sanda ya zo ka zama bako a ranar yabo. Kin yi kira karke gaban zo ba, ban ga ma'aika miki sako ba, tunda ido ki ya fi sando ba, zuciya ban dan wata bake ba.